الشرح والإبانة على أصول السنة والديانة. Louange à Allah, le tout miséricordieux et le très miséricordieux, celui dont la miséricorde est une de ses attributs, et parmi ses noms, on trouve la miséricorde. J'atteste qu'il y a des divinités dignes d'être adorées en dehors du tout miséricordieux, l'unique qui n'a pas d'associé. Et j'atteste aussi que le prophète Mohammed est son serviteur et messager. Allah subhanahu wa ta'ala lui comble de sa miséricorde et le salue, qu'il fasse ses éloges auprès de ses anges rapprochés, ainsi qu'à sa famille, ses compagnons et tous ceux qui suivront leur chemin jusqu'au jour de la rétribution. C'est à quoi, serviteur d'Allah, je vous exhorte ainsi qu'à moi-même la crainte infaillible d'Allah subhanahu wa ta'ala et l'observation des enseignements de notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Peut-être atteindrons-nous la piété complète. Notre sermon de ce jour porte sur la miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala. La miséricorde, chers frères, dans sa définition linguistique, signifie l'indulgence, le pardon, la facilité, l'excuse. Dans la jurisprudence, la miséricorde est un attribut qui comporte la transmission de la bonté, la bienfaisance, les intérêts et les profits vers le serviteur, sans tenir compte des humeurs du serviteur. Frères en islam, Allah subhanahu wa ta'ala s'est attribué les qualités du tout miséricordieux et le très miséricordieux, et a fait de ces qualités des termes que nous prononçons au moins 17 fois par jour dans la lecture de la sourate al-Fatiha lorsque nous récitons dans nos prières. Il se pourrait que la sagesse cachée derrière cela et le rappel constant de la miséricorde d'Allah qui englobe toutes choses. De même, toutes les recommandations d'Allah sont arrivées aux hommes dans l'esprit de la facilité et de la miséricorde. Il est important de savoir que Ar-Rahman est un nom d'Allah, le seul qui vient dans le Coran sans être annexé à un autre nom. Cela signifie que c'est le nom le plus apparent des autres noms d'Allah subhanahu wa ta'ala, ayant un impact étendu. Le terme miséricordieux, c'est-à-dire Ar-Rahman, concerne toutes les créatures d'Allah subhanahu wa ta'ala, même les mécréants. Ce n'est pas comme le terme Ar-Rahim qui concerne exclusivement les croyants. Plusieurs versets parlent de la miséricorde d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dit: à qui appartient tout ce qui se trouve dans les cieux et la terre? Dis à Allah, il s'est à lui-même prescrit la miséricorde. Dans un autre verset, Allah subhanahu wa ta'ala dit: et ma miséricorde englobe toutes choses. Je la prescrirai à ceux qui me croient, à ceux qui me craignent, acquittent la zakat et ont foi en nos signes. C'est qu'Allah accorde en miséricorde aux gens, nul ne peut le retirer, et ce qu'il retire, nul ne peut le relâcher en dehors de lui, et c'est lui le puissant, le sage. Des versets de ce genre qui évoquent la miséricorde d'Allah est venu à au moins 268 fois dans le Coran. Dans l'ensemble, le terme Ar-Rahman est un terme général qui prend le sens de tout bienfait et profit de l'être dans ce bas monde et dans l'au-delà. Plusieurs hadiths montrent l'étendue de la miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala. À l'exemple de cet hadith Al-Qudusi, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: un homme dit à quelqu'un d'autre: je jure par Allah,
Allah ne te pardonnera pas, c'est-à-dire à cause de ses péchés. Allah subhanahu wa ta'ala dit alors, qui jure par moi que je ne ferai pas de miséricorde à tel, alors je lui ai pardonné et j'ai détruit tes œuvres. Le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam nous informe que Allah subhanahu wa ta'ala a reparti la miséricorde en 100 parts. Il a retenu 99 parts et a envoyé une seule part sur terre, à tel point que le cheval soulève sa patte de peur de faire mal à son petit poulain. Dans un autre hadith, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: Allah subhanahu wa ta'ala possède 100 miséricordes. Une seule se trouve entre les hommes, les djinns et les animaux. C'est à travers cette miséricorde qu'ils sont indulgents, cléments, et c'est à travers cela que même les bêtes sauvages assistent leurs petits. Et Allah a gardé 99 autres parts de miséricorde pas devers lui pour le jour de la résurrection, afin de faire miséricorde à ses serviteurs. Le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dit: lorsque Allah subhanahu wa ta'ala finit de faire sa création, il a écrit dans un livre: certes ma miséricorde domine sur ma colère. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu apporta le hadith concernant la femme qui avait perdu son bébé à cause d'une bataille. Elle le chercha jusqu'à le retrouver, le serra contre sa poitrine, puis lui faire téter. À la suite de cela, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam demanda à ses compagnons: pensez-vous que cette femme-ci peut jeter cet enfant dans le feu? Ses compagnons dirent: non, elle est capable de tout faire pour éloigner son enfant du feu. Alors le messager d'Allah reprit: Allah subhanahu wa ta'ala est plus miséricordieux que cette femme envers ses serviteurs. Hamad ibn Salima disait: je préfère que ma situation du jour de la rétribution soit entre les mains d'Allah, au lieu que ce soit entre les mains de mes parents, père et mère, car j'ai la conviction que Allah est plus miséricordieux que mes parents envers moi. Un homme posa la question à Abdullah ibn Abbas en disant: qui jugera les gens le jour du jugement dernier? Ibn Abbas répond: Allah. L'homme dit: nous sommes sauvés, je jure par le Seigneur de la Kaaba. On dit à un bédouin: certes tu vas mourir. Il dit: après la mort, vers qui sera la destination? On lui dit: vers Allah. Alors il dit: tous les bienfaits que nous avons viennent de la part d'Allah le Très-Haut. Aurions-nous peur de le rencontrer? Il y avait un jeune homme qui agonissait et sa maman s'est mise à pleurer. Le jeune homme dit aux mamans: si mon jugement était entre, n'est-ce pas, tes mains, que feras-tu de moi? Si mon jugement était entre tes mains, que feras-tu de moi? Elle dit: je te ferai largement miséricorde. Alors le jeune homme dit: restez tranquille maman, Allah est plus miséricorde envers moi que toi. Le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dit: personne n'entrera au paradis à cause de ses œuvres. Même toi, ô messager d'Allah, demandirent les compagnons Ridwanullahi alayhim. Même toi. Le prophète dit: même moi, si ce n'est qu'Allah me couvre de ses bienfaits et de sa miséricorde. Dans un hadith concernant les événements du jour de la résurrection, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dit:
après que tout jugement ont eu lieu, les anges ont fait leurs intersections, les prophètes ont fait le leur, ainsi que les pieux croyants, tout le monde, ainsi que les pieux croyants, tout le monde est à sa place, chacun dans son demeure, et il ne reste que la majesté du très miséricordieux, Allah subhanahu wa ta'ala, mettra donc sa main dans l'enfer afin de faire sortir une poignée de personnes qui n'avaient jamais fait du bien. Bien entendu, chers frères, qui ne faisaient pas du shirk dans ce bas monde. Ces personnes étaient carbonisées et ressemblaient au charbon pour les mettre au paradis. Ceci montre la miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala. Dans un autre hadith, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: si le croyant connaissait l'étendue du châtiment d'Allah, personne ne pouvait. C'est-à-dire, si les croyants connaissaient l'étendue du châtiment d'Allah, personne ne pouvait espérer entrer au paradis. Et si le mécréant connaissait l'étendue de la miséricorde d'Allah, aucun n'aurait désespéré d'entrer au paradis. Le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a aussi dit: le paradis est plus proche de vous que la corde de votre chaussure, mais l'enfer aussi. Aïcha radiallahu anha a dit: j'ai demandé au messager d'Allah concernant les épidémies. Il répondit en disant: c'est un châtiment que Allah subhanahu wa ta'ala envoie à qui il veut. C'est aussi une miséricorde. C'est aussi une miséricorde pour les croyants. Nul ne va vivre une épidémie, endure et espère les récompenses auprès d'Allah, sachant que sauf ce que Allah lui a prescrit peut l'atteindre, Allah lui donnera les récompenses de martyr. Parmi les miséricordes d'Allah sur ses serviteurs, chers frères, Allah aime le pardon et aime pardonner à ses esclaves. Allah subhanahu wa ta'ala dit: ô mes serviteurs, qui avez commis des excès à votre propre détriment, ne désespérez pas de la miséricorde d'Allah, car Allah pardonne tous les péchés. Oui, c'est lui le pardonneur, le très miséricordieux. Le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: je jure par celui qui détient mon âme entre ses mains, nul n'était le fait que vous commettez des péchés et demandez le pardon d'Allah et que Allah vous pardonne, Allah vous aurait effacé pour amener ceux qui vont lui désobéir et lui demander pardon afin qu'il leur pardonne. Un jour, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam rendra visite à un jeune homme qui agonissait et lui dit: comment te sens-tu? Il répondit au messager d'Allah: par Allah, au messager d'Allah, j'ai espoir en Allah et j'ai aussi peur de mes péchés. Le messager d'Allah lui dit alors: deux choses pareilles dans ta condition ne vont se réunir dans le cœur d'un serviteur sans que Allah ne lui donne ce qu'il espère et le prévient de ce qu'il redoute. Dans un hadith révélé, Allah subhanahu wa ta'ala dit: un serviteur a commis des péchés et a dit: oh Allah, pardonne mes péchés. Allah subhanahu wa ta'ala dit: mon serviteur a commis des péchés et a su qu'il a un Seigneur qui pardonne les péchés et qui châtie aussi les pécheurs. Alors il a dit cela 3 fois. Allah répéta cela à 3 reprises. Puis Allah dit: fais ce que tu veux, je t'ai pardonné. Le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: aucun musulman ne va mourir et que 40 personnes qui ne font pas du shirk, c'est-à-dire qui n'associent point à Allah subhanahu wa ta'ala, assistent à sa prière mortuaire sans accepter leur demande de pardon. Frères en islam, parmi les miséricordes d'Allah subhanahu wa ta'ala, chaque nuit, Allah subhanahu wa ta'ala étale ses mains pour accepter la demande de pardon des péchés de la journée et fait de même dans la journée pour accepter le repenti des péchés de la nuit, et cela jusqu'au jour de la rétribution. Frères en Allah,
le tout miséricordieux, cette miséricorde d'Allah que nous venons de suivre devrait nous pousser à rénover notre engagement pour la recherche du pardon et du paradis d'Allah, et non nous amener à croiser les bras en espérant la miséricorde d'Allah. Sachez que rien ne s'obtient sans effort. Pour bénéficier pleinement de la miséricorde d'Allah, il faut éviter le shirk, développer la crainte d'Allah, faire des efforts dans la pratique des recommandations d'Allah et l'éloignement de ses interdits, surtout demander le pardon des péchés commis. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous facilite. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. Ya ‘yan uwa, muna yaba ma Allah da gode masa, sarkin ababen yabo da godiya wanda ya sifanta da yawan rahama da yawan jin kai, wanda kuma yana daga cikin sunayensa mai yawan rahama. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kadai mai yawan rahama wanda ba shi da abokin tarayya, kuma ina shaidawa cewa Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne. Allah maɗaukin sarki ya yi daɗin salaci da sallama a kansa, haka akan ahalinsa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi sawayensa da su sahabban har izuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka ya uwa, ina yi muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da bin shari'a ta annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma samu ɗaukaka wajen matsayin masu taƙawa. Hutubar mu ta yau ya uwa, magana take yi akan rahama, jin kai na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce jin kai, abin da ake nufi da jin kai asali shine tausasawa da rangontawa da yin wato da gafartawa da yin afuwa da kuma wato ainihin azirtawa. Sannan kuma a shar'ance idan aka ce rahama, abin da ake nufi wato shine kalma ce da take wato ba da ma'anar duk wani abu kyakkyawa mai kyau da duk wata maslaha abu mai kyau na alkhairi da za a yi ƙoƙarin isar da shi zuwa ga bawa, ko da wannan bawan shi a ganinsa yana iya ganin ba abu bane mai kyau a wajensa, ba amfani bane, ko da ko wannan bawan shi wannan abin da aka isar masa, shi wannan abin ya kuntata masa, ya dame shi. To idan ya zamanto a asalin abin din wannan abin kyakkyawan abu ne, maslaha ce, amfani ne, ko da shi bawan ya jahilci haka, wannan shi ake kira da rahama. Ya bayin Allah, lallai Allah mabuwayi maɗaukaki ya sakan makansa wa'annan sifofi guda biyu, sifa ta ar-Rahman da ar-Rahim, mai rahama, mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Wa'annan sifofi guda biyu za mu ga cewa a farkon alkur'ani Ubangiji ta'ala ya gama su duka guda biyun waje guda. Duk lokacin da ka bude alkur'ani, saman kowace sura sai kaga wannan ar-Rahman ar-Rahim. Haka kuma a cikin farkon sura ta cikin alkur'ani, suratul Fatiha, za ga Allah subhanahu ta'ala ya kawo wannan sifofi guda biyu, ar-Rahman ar-Rahim, wanda wannan sifofi guda biyu ta jin kai da rahama a koda yaushe musulmi na maimaita su, ma'ana alal aƙalla so 17 a cikin sallolinsa na farillu na yau da komai. To wannan idan yana nuni akan wani abu, yana nuna mahimmancin wannan rahama, mahimmancin wannan sifa ta Allah, da kuma nuna amfanin wannan sifa ta Allah, da kuma nuna cewa a koda yaushe lallai bawa yana makalkale, yana tare da wannan sifa ta Allah ta rahama da jin kai da tausayi. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya maimaita waɗannan kalmomi, kuma a kowace sallar mu sai mun maimaita wannan kalma. Lallai wannan sifa ko wannan suna na Allah subhanahu ta'ala ya dace, saboda sifa ce da Allah subhanahu ta'ala, sifa ta rahama, sifa ce da Allah subhanahu ta'ala yakan kawo wannan sifa ita kadai a cikin alkur'ani, tare da cewa sauran sifofin zaka ga cewa Allah ya kawo su
a harhaɗe. Amma ita wannan sifa ta ar-rahman, Allah yakan kawo wannan sifa ita kadai a wurare da yawa a cikin alkur'ani ainihin mai girma. Saboda me? Saboda wannan rahama ta Allah ta mamaye duk halittu, ta mamaye kowa da kowa, daga musulmai har kafirai sun shiga cikin wannan sifa ta rahama, ta jin kai, ta rahama ta nan duniya. Saboda haka ubangiji ta'ala shi yasa yayi umarni da cewa a zamanto masu rahama ga miskinai, a zamanto masu rahama ga talakawa, a zamanto masu rahama da marasa lafiya, a zamanto masu rahama ga marasa galihu, marasa gata, a zamanto masu rahama ga waɗanda suke raunana, a zamanto ma masu rahama har ga dabbobi. Ubangiji ta'ala yana cewa ka gaya musu ya manzan Allah, shin wane ne mallakan sammai da ƙasa suke nasa? Sai Allah ya ce ka ba da amsa ka ce musu mallakan sammai da ƙasa da duk abin da ke cikinsu na Allah ne. Shi yasa kataba ala nafsihi rahma, ya rubuta ma kansa rahama, ya wajabta ma kansa rahama. Ba don wannan rahama da Allah ya rubuta ma kansa ya sifanta da ita ba, da yau babu wani makhluki da za a gan shi yana rayuwa a duniya. Ubangiji ta'ala ya sake cewa lallai rahama ta yalwaci komai, babu wani abin da rahamar Allah ba ta shiga ciki, babu. Haka ya sake cewa wane ne zai iya buɗe ma mutane ƙofar rahama idan Allah ya rufe wannan ƙofa ɗin? Wa zai ba ma mutane rahama idan Allah ya riƙe? Babu. Haka kuma wane ne ya isa ya hana mutane rahama idan Allah ya buɗa musu ya basu? Wannan shi ma babu shi. To kenan wannan na nuna rahama Allah subhanahu ta'ala shi kadai yake rike da ainihin rahama. Ayoyi da dama sun zo suna bayani akan wannan sifa mai girman gaske, mai amfanin gaske, inda Allah subhanahu ta'ala ya ambato wannan sifa ta rahama a cikin alkur'ani kusan wurare 268. Saboda me? Saboda mahimmancin wannan sifa, saboda mahimmancin aikin wannan sifa, saboda kuma amfanin wannan sifa a cikin talikai gaba daya, saboda kuma cewa kowa da komai cikin halittun Allah suna shiga cikin wannan sifa, suna shiga cikin wannan ma'ana amfanin din, suna shiga cikin wannan wato ni'ima ta rahamar Allah subhanahu wata'ala, tun daga nan gidan duniya har izuwa lahira. Hakan na hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo da dama suna tabbatar da wannan sifa ta Allah, da wannan falala ta Allah ta rahamarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo ya same shi, sai ya ce masa, wani mutum, manzo Allah ya bada labarin cewa wani mutum ne yayi ma Allah katsalanda, inda yayi shishigi wajen ganin wani mutum yana aikata ba daidai ba, sai ya ce masa wallahi Allah ba zai gafarta maka ba, wallahi kai dinnan Allah ba zai maka rahama ba. Manzo Allah ya ce, sai Allah ya ce wane ne yake shishigi da ƙarfin halin rantsewa a kaina, ya rantse a maimako na ya ce wai ba zan gafarta ma wani ba? Wane ne shi wannan? Manzo Allah ya ce, sai Allah ya ce to ku tabbatar ko ka tabbatar na gafarta ma wanda kake rantsewa akan cewa ba zan gafarta mishi ba, sannan kai kuma duk aikinka na rusa shi kuma zan saka a wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada wannan labari saboda ya nuna cewa wannan wata sifa ce ta Allah yake banta da ita, ba a yi masa shishigi a cikin wannan sifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya sanya rahama guda 100, bangarori guda 100 ne, wanda wayannan bangarori guda 100 na rahama ubangiji ta'ala ya rike bangarori 99, 100 ba daya a wajensa suke. Rahama 99, 100 ba daya a wajensa suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya aiko da rahama ɗaya cikin duniya gaba ɗaya, da wannan rahama guda ɗaya kacal da Allah ya sako duniya gaba ɗaya kake ganin halittu tsakaninsu da juna suke tausaya ma juna, suke yi ma juna rangwami, suke ma juna afuwa, suke tausayin juna. Da wannan rahama dabbobi kake ga suke ma juna rahama, kaga dabba tana tausayin ɗanta. Manzo Allah ya ce da wannan rahama ne zaka ga ainihin godiya ko doki ya zanto yana daga kafa ko tana daga kafafunta domin katta taka ɗanta saboda tausaya masa. Da wannan rahama kake ga ko kaza ce
take kokarin daga kafa kar ta taka dan tsako danta saboda wannan rahama. To wannan rahama guda ɗaya ce kacal Allah ya soko duniya gaba ɗaya ake amfani da wannan rahama, shi kuma ya rike rahama 99 a wajensa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na da rahama guda 100, ɗaya kawai ya sako tsakanin aljanu da mutane da dabbobi da ƙwari, ɗaya kawai ya sako suke raba wannan rahama. Da wannan ne za ka ga akwai rahama tsakaninsu, dabba na tausayin dabba, mutum na tausayin mutum, aljanu tsakaninsu suna tausayin juna. Wannan rahama guda ɗaya ce kacal muke cin moriyar wannan rahama, dabbobi suke cin moriyar wannan rahama. Manzo Allah ya ce guda 99 Allah ya ajiye cewa wannan ranar tashin alkiyama zai yi mabayinsa su. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Allah ya halicci halittu sai ya rubuta a cikin wani littafi. Wannan littafin da ya rubuta sai Allah ya rubuta ya rubuta a cikin wani littafi ya ajiye karkashin al'arshinsa. Me ya rubuta? Sai ya rubuta cewa inna rahmati taghlibu ghadabi. Allah ya rubuta cewa rahamata ta fi karfin fishina, rahamata tausayina ya fi karfin fishina. Allah ya rubuta wannan ya ajiye karkashin al'arshinsa. Umar dan Khattab yake cewa an kawo ma manzan Allah fursunonin yaƙi da aka je cikin wasu yakoki da aka yi. Da aka kawo daga cikinsu akwai mutane, akwai yara, akwai ganimu da shauran abubuwa dai da ake kawo in an yi yaƙi. Suna zaune sai suka ga wata mace ta zo tana ta shiga cikin mutane, tana ta gudu nan ta leƙa nan, ta gudu nan ta leƙa nan. Can sai aka ga ta hango wani ɗa, wani yaro ƙarami jariri, sai ta yi maza ta cafe shi, ta ɗauke shi, ta rungume shi a ƙirjinta, sai ta hau bashi mama yana sha. Sai manzo Allah ya ce ma sahabbansa, kun ga wannan matan abin da ta yi ma wannan ɗaɗin na tausayi da jin kai, kuna ganin wannan matan za ta iya jefa ɗanta a cikin wuta, tana ji tana gani da hankalinta? Sahabbai suka ce ya manzo Allah, wallahi in dai za ta iya hana ɗanta ya fada cikin wuta, wallahi za ta iya kokarin da za ta hana ɗanta ya fada cikin wuta. Sai manzo Allah ya ce to Allah madaukakin sarki ya fi wannan matan tausayi da jin kan bayinsa fiye da yanda wannan mata take tausayi da jin kan wannan ɗan nata. Hammadu bin Salima yake cewa ni na fi ƙaunan a ce al'amari na ranar tashin alkiyama a hannun Allah yake akan a baiwa iyaye na al'amari na. Ma'ana ya ce na fi ƙauna ranar tashin alkiyama a ce Allah ne zai jibinci yi mini hisabi da yi mini hukunci akan a ba ma iyaye na hisabi na da hukunci na. Subhanallah al'azim. Saboda ganin cewa Allah maɗaukin sarki ya fi kowa rahama da jin kai, ya fi amincewa Allah ne zai masa hisabi akan a ba ma iyayensa littafin ayyukansa su yi masa hisabi. Shi yasa wani mutum ya tambayi Abdullahi dan Abbas cewa, ya Abdullahi dan Abbas, wane ne zai ma mutane hisabi ranar tashin alkiyama ne? Ba wai bai sani ba, ya sani. Sai ce wane ne zai ma mutane hisabi ne ranar tashin alkiyama? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ne zai ma mutane hisabi ranar tashin alkiyama. Sai wannan mutum ya ce to wallahi na rantse da ubangijin Kaba mun ji daɗi, mun tsira, mun kubuta. In dai Allah ne zai mana hisabi to mun kubuta mun tsira. Saboda me? Saboda Allah ya fi kowa jin kai da tausayi. Da za a ba mu wani makhluki hisabin mutane da an shiga uku. A nan duniya ma mutane suna rike da hisabin wasu, suna rike da kulan wasu, suna rike da haƙoƙi na wasu, kana ganin yadda suke ballantana kuma a ce abu ya shafi lahira. To shi yasa ya ce to in dai Allah shine zai hisabi ranar tashin alkiyama, ai mu kam mun huta mun kubuta. An tambaye wani balarabin ƙauye cewa, ake ce masa, ya bawan Allah ka san fa za ka mutu fa, duniyan nan ba gidan zama ba ne, za ka mutu. Sai ce ai na san zan mutu, na tabbatar da zan mutu, amma idan na mutu ina za ni? Sai aka ce masa za ka je zuwa ga Allah mana domin karɓan hisabi da sakamako. Sai ya ce to a nan gidan duniya duk wannan alkhairan da muke samu fa daga Allah yake zuwa, jin kai da rahama da kyauta da falala, duk wani abu mai kyau da muke samu a nan duniya fa Allah ne yake tultulo mana shi. To yanzu domin za mu haɗu da shi kuma a lahira sai mu ji tsoro? Ya yi mana a duniya, ya tultula mana, ya yi mana rahama, ya tausaya mana, ya yi mana jin kai, ya yi mana kaza, ai ba za mu ji tsoron kuma haɗuwa da shi.
da haduwa da shi ba. Ya yan uwa, wannan fa duk ana magana ne akan idan mutum na iya kokarin shi kuma yayi abin da Allah subhanahu wataala yake nema a gare shi, ba wai mutum ya saki hannunsa ya ce a'a tunda Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai ne shikenan ba zai yi komai ba kuma Allah zai masa rahama. Allah ba a yi masa gatse, Allah subhanahu wataala kuma baya son shishigi ko kuma mutum ya masa wauta. Wani mutum matashi yana cikin magagin mutuwa, ba shi da lafiya, sai mahaifiyarsa tana kuka. Da ya ga tana kuka ta damu, tana ga alamun mutuwa zai yi, sai ya ce mata ya mamata, ya uwata, ba ni labari idan da a ce Allah zai baki hisabi na da ya mini hukunci a lahira, a ce ke zaki mini hukunci, yaya me zaki, wani irin hukunci zaki mini a lahira? Sai ta ce ba ɗana, ai tausaya maka zan yi da in ji kanka, yi maka alkhairai a lahira. Sai ce mata to daina kuka, kwantar da hankalinki, Allah ya fi ki tausayina a kanki, kakki damu, Allah ya fi ki sona da jin kaina da tausayina, saboda haka kwantar da hankalinki, kakki damu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa, aikin mutum bai isa ya kai shi aljanna ba. Duk abin da za ka aikata bai isa ya kai ka aljanna ba. In dai za a yi magana akan aiki madda, to aikinka bai isa ya kai ka aljanna ba. Saboda in ba mu manta manzo Allah ya ce wajen rataye tsumagiya na aljanna kawai ya fi duniya da duk abin da ke ciki. To wani irin aiki za ka iya samu wato ka sai aljanna? Kenan aikin mutum ba shi yake kai mutum aljanna ba. Sai suka ce ya manzo Allah, har ma kai aikinka ba shi zai kai ka aljanna ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har ma ni ba aikina bane zai kai ni aljanna, kawai Allah ne zai lullube ni da rahamansa da falalansa. Saboda haka idan Allah ya lullube mutum da rahamarsa da falalansa, to wannan sai ya bashi aljanna dace da kuma aikin da ya kasance yana aikatawa. Sai manzo Allah ya ce ku tsaya akan hanya, ku miƙe, ku yi aiki mai kyau, kada ɗayanku ya zamanto ya zauna baya yin aiki mai kyau. Lallai ku yi ƙoƙarin tanadin mutuwa, ku yi ƙoƙarin aikata abin da ya kamata, ku yi ƙoƙarin kuma yawaita ayyuka na alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda yana nuna rahamar Allah subhanahu wataala, yace ranar tashin alkiyama Allah zai ba mu kowa daman yayi ceto. Mala'iku za su zo su yi ceto, su fitar da wasu mutane daga cikin wuta da izinin Allah. Annabawa za su zo su yi ceto, su fitar da mutane daga cikin wuta da izinin Allah, waɗanda Allah ya so su fitar da su. Mummunai salihai za su zo su yi ceto, kowa zai gama cetonsa ya fito da wanda Allah ya ce fito da shi daga wuta. An gama komai, kowa ya gama ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya saura ceton arhamur rahimi, wanda ya fi kowa tausayi da jin kai. Sai Allah ya je wuta, ya saka hannunsa ya damƙo mutane a cikin wuta, ya fitar da su daga cikin wuta. Kuma wa'annan mutanen din a duniya ba su taɓa yin aikin alkhairi ba, ba su taɓa yin wani aikin alkhairi ba, illa iyaka kawai abin da ba su yi ba shine shirka. Ba su da shirka a tare da su, amma duk wani aiki na alkhairi ba su taɓa yi ba, amma kuma ba su shirka. To sai Allah ya fitar da su daga wuta, sun kone, sun zama gawayi, sun bushe. Ubangiji ta'ala ya fitar da su daga wuta saboda rahamarsa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce mummunai sun san irin azaban da ke wajen Allah, da babu wanda zai kwaɗaici cewa zai shiga aljanna. Da a ce kuma kafurai sun san irin rahamar da ke wajen Allah, da babu wani kafurin da ba zai zaci cewa zai shiga aljanna ba. Saboda haka ya uwa, rahamar Allah subhanahu wa ta'ala tana da yalwan gaske, rahamar Allah tana da faɗin gaske. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ga bawa shine bawa ya zamanto mai tsayawa akan hanya, mai bin dokokin Allah, mai iya kokari, shi ya nuna kwazonsa da kokarinsa, ya yawaita neman gafaran Allah, ya yawaita tuba zuwa ga Allah, ya yawaita neman Allah ya yafe masa. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na rantse da ran da sarkin na rantse da wanda raina na rantse da sarkin da raina yake hannunsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba don kuna yin zunubi Allah na gafarta muku ba. Allah subhanahu wataala ce ba don kuna yin zunubi ina gafarta muku ba. Da Allah zai halitto wasu mutanen da za su zo su yi zunubi, su nemi Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya gafarta musu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na shimfiɗa hannunsa a cikin sulusin dare na kowane dare, yana cewa wane ne mai son gafarta masa, wa yake neman gafara,
wa yake neman gafara an gafarta masa. Haka yana shimfiɗa hannayensa da rana duk wanda suka zunubi da daddare ya ce wa zai nemi gafara an gafarta masa. Ashe kaga mu bayi mu ne muke da taurin kai, mu ne ba mu neman Allah ya gafarta mana, mu ne muke sa ubangiji ta'ala ya fishi da mutum da ya ba mu daman a duniya za mu nemi gafararsa kuma yayi alƙawalin zai gafarta mana. Shi yasa ya ƴan uwa mu dage akan hanyar Allah, mu dage akan hanyar Allah, mu zamanto masu bin Allah iya gwargwadon yanda za mu iya. Abinda ba za mu iya ba kuma mu yi ta roƙon Allah gafara. Kada mu zamanto masu yin shishige, kada mu zamanto masu yin wauta saba ma Allah muna ji muna gani. Wannan sai zamanto kaman muna fito na fito ne da Allah, wannan sai zamanto muna yi ma Allah izgilanci ne, muna yi ma addinin sa izgilanci. Bawa mai yawan sabo ne, amma kuma yawan sabonsa baya hana shi ya yawaita neman gafara wajen Allah. Amma Allah baya son bawa mai izgilanci, mai yin fito na fito da Allah wajen saba masa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace, ubangiji ta'ala ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akai, abinda muka kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da su riga mu gidan gaskiya. Allah ya sabanta musu rahama. Allah madaukin sarki ya saka musu jannatul firdausil ala. Allah madaukin sarki ya sa su zamanto daga cikin wa'anda ainihin yake musu ni'ima na dindindin, wa'anda suke da rai kuma ubangiji ta'ala ya sa mu gama da su lafiya. Allah kuma yi musu kyakkyawan rayuwa da kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji ta'ala kuma ya sabota mana samun aljannan mu a ƙarƙashin ainihin biyayyansu. Malamanmu da malamanmu ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya saka musu da aljannatul firdausil ala. Ubangiji ta'ala kuma ya sa duk abin da muka sani na addinin mu yi aiki da shi. Allah ya gafarta mana kuma ababen da muka yi kuskure a cikin sa. Allah madaukin sarki ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. Ƴan uwa masu neman addu'a suna da yawa. Allah ya san su, ya san bukatun su, ya san damuwar su. Da mu da su duka Allah ya san damuwar mu, ya san bukatun mu, ya san abin da yake damun mu, ya san abin da yafi karfin mu, ya san abin da yake mana barazana, ya san abin da ya shige mana gaba. Ubangiji ta'ala muna roƙonsa da sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa madaukaka. Muna roƙon Allah da sunansa Ar-Rahmanur Rahim, muna roƙon Allah da sunansa Ar-Rahmanur Rahim, muna roƙon Allah da sunansa Ar-Rahmanur Rahim ya saka mu cikin wannan rahama da ta yalwaci komai, ya biya mana bukatun mu duniya da lahira, mu da ƴan uwan mu gaba daya. Wayanda suka shiga matsala Allah ya yaye musu, ubangiji ta'ala ya yaye mana gaba daya. Wayanda suke da basu suka akan su Allah ya yaye musu, Allah ya ba su daman biya. An ce akwai wayansu yara da suka bata ana neman su, Allah subhanahu ta'ala ya bayyana su, ubangiji ta'ala ya sawwaka ya gaggawan ganin su, ubangiji ta'ala ya bayyana su, ubangiji ta'ala ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. شرح والإبانة على أصول السنة والديانة.